kai gambo taniko kiwon kare ka kiyaye kanka ka daina taba abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu, kuma ƙaryar banza kake yi ai, makaryacin banza makaryacin wofi sha kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe, to ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau ka san ni. Shekara 25 wallahi muna industry tun ana fim kyauta, tun ana cewa Amin Huwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani duk girman sa ka je ka tambaye shi, wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta nake yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu, kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry ni ina sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakinka kai shiru, kuma ka kiyaye haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barawar kama daga Jos din ayi mun san komai. Ka kiyaye kanka, mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka, ka san na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce, kawai kai ra'ayinka ni ra'ayinmu, ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu, ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Aikin banza aikin wofi sha